Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannunku da zuwa Abdul Tech. Idan kuka yi sacin na Abdul Tech a YouTube naku zai kawo kama haka. Sai ku danna subscribe, sannan ƙararra za ta fito sai ku danna ku kai ta all. Yawwa mun gode da danna mana subscribe. Za ku iya mana liking na bidiyoyin mu. Idan kuka bude bidiyoyin mu kamar haka sai ku taimaka ku mana like saboda ku karfafa mana gwiwa. Mun gode sosai. Kama haka idan kuka mana like za ku iya mana comment, za ku iya duba description saboda abubuwan da muke ajiyewa description. Ko ka san za ka iya ƙara ma wayarka storage. Sannan a video na yau zan yi bayani akan jadawali na channel ɗina. Saboda Allah ku mana subscribe ku karfafa mana gwiwa, sannan da farko dai za mu fara da jadawali. Jadawali na dai za mu sake bidiyoyi akan abubuwan Android da kaman sirrukan su Android kaman wanda muka riga muka fara bidiyo ya kai da lambobi ko da setting. Na biyu kuma za mu yi magana akan sirrukan Facebook, WhatsApp da abubuwa masu ban mamaki a cikin su. Na uku kuma za mu magana akan programming a cikin waya da kuma cikin computer. Na hudu kuma za mu fara bidiyoyi akan yadda za ka hada application a cikin wayarka ba tare da ma ka yi amfani da computer ba. Na biyar kuma za mu magana za mu yi bayani akan hacking, me ake nufi da hacking, ya ake hacking da kuma abubuwa da makamantansu. Yanzu za mu fara aikinmu. Da farko dai idan muka shiga WhatsApp sai ka shiga setting naka. Setting inda na shiga haka, idan ka shiga setting naka zai kawo ka waje kamar haka. Idan ya kawo ka waje kamar haka sai ka danna kan zai nuna maka storage usage, yana calculating iya storage da WhatsApp naka yake ci kenan. Za mu zo mu yi magana ba na WhatsApp kaɗai ba ne, akwai inda za mu je a yi gyara a cikin setting. Idan ka zo ku kalla bidiyon nan gaba ɗaya, da Allah ku taimaka ku mana subscribe, da Allah ku rabawa mana channel lamu zuwa ga sauran abokananku. Yau kun ga kamar yanzu ya kawo 320 something haka MB. Idan ka shiga ciki kaga ga su inda suka ci abubuwan da suka ci min space. Idan ka zo kamar voice da kake da kuma abubuwa da makamantansu, idan ka shigo kamar haka zaka duba wanda ya kamata masu nauyi zaka nema a ciki. Wanda yake da nauyi shine a sama. Idan ka zo sai ka shiga ka danna kan free up space nan, sai ka danna. Idan kana so ka yi deleting na start message, wato wanda ka sa as favorite naka. Idan kuma baka so sai ka bari. Idan ka goggoge su kamar haka, haka iya ka nema wani ka share, amma ka tabbatar waɗanda ka share suna da nauyi. Ku gafarce mu da Allah, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana like na video, kuma na comment, sannan ku yi dislike idan bidiyon bai muku kyau ba. Sannan kuma ku mana comment ku gaya mana abun da kuke bukata. Yanda haka dai zaka ta ci gaba da yi. Wannan ma idan ka zo clear messages, idan ka danna kan clear messages zaka iya amfani bayan ka gama da na WhatsApp. Idan ka zo zaka zo ka shiga setting na wayarka kamar haka. Idan ka je setting na wayarka, ka je ka duba akwai waje wanda aka yi app and notification. Idan ka shiga cikin app and notification sai ka danna see all. Idan ka zo wajen see all za ka kalla yana loading, dan akwai application da yawa wayana. Idan ka zo wajen see all haka kamar haka, sai ka zo kaga application nan gabaki ɗayan su, sai ka bi su ɗaya yanda ka ga nake yi. Sai ka danna kan storage, sai ka yi clear ka ce. Idan ka yi clear data za ka rasa abun da yake kan application ne, amma application ne zai dawo kamar sabo. Amma idan ka yi amfani da clear ka ce kuma abubuwan application naka bai tafi ba, kawai datti ne wanda application yake tarawa, sannan kuma yake cin storage na wayarka. Yauwa kamar dai yanda nake yi haka za ku ci gaba da yi, za ku ci gaba da yi. Kaga za ka rage dotti na wayarka, sannan kai da abubuwa irin su haka. So love me like you do, love me like you
of my blood. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. Gode sosai da kallon tashar Abdul Tech. Ku ci gaba da mana subscribe, za mu kasance